Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh jama'a, barkamu da kasancewa a cikin wani sabon bidiyon mai albarka a cikin shirinmu na dawa series. Insha Allahu ne Ummu Tarik zan gabatar muku da waina yar tsala ko mu ce yar yau a wasu wuraren ga yadda ake kiranta. Abubuwan da muke bukata ga sunan kamar yadda kuke gani a jere a rubuce. Muna bukatar dawa gwangwani 3 wadda aka gyara aka jiƙa ta kwana, sai kuma fulawa. To fulawa dai optional ce, ba dole bane, amma dai in kika sa za ta ƙara mata kyau, kamar wanda za su yi amfani ga na masu diabetic suna iya sanya garin alkama. Kamar yadda kuke gani ga kayayyakin nan wanda ne na rubutu kuma ga su rubuce a jere. Kamar yadda kuke gani a nan wurin ga yanan na zuba ita wannan dawa a cikin blender, sannan kuma na zuba mata yeast da sugar da gishiri na markaɗa kamar yadda kuke gani. Kun ga yadda kaurin ƙullin yake kamar yadda kuka gani. To a haka zan zuba fulawa cokali 4. Na ce in kamar na masu ciwon shuga ne za a iya sa alkama. To gashi nan za mu juya shi sosai ya haɗe jikin shi. Kun ga yadda kaurin yake. To bayan nan na rufe shi da leda, za mu ba shi awa guda yayi yadda ake bukata. Kun ga gashi nan bayan awa guda ya taso masha Allah, saboda dawon mu dama ta kwana ta yi yadda ake bukata. To gashi nan wurin za mu sanya, in kina da attarugu da su albasa za ki sa. Gashi nan ni ma na sa mix pepper da kuma su albasa, na sa magi, gishiri ga kuma kanwa. A can wurin markaɗe kun ga na sa shuga kaɗan. Za ki juya shi sosai ya haɗe jikin shi. Ga kuma nan ruwan kanwa ne na zuba kaɗan. In baki da ruwan kanwa za ki iya sa baking powder kaɗan haka. So tun anan kun ga yadda yake tasowa masha Allah. Ga mai kuma mun sa yayi zafi. Za ki sa cokali ko wani abu wanda kike da shi ki dinga iba kina sassanyawa kamar yadda kika san ana suyan ƙosai. Ita wannan waina ana soya ta ne a cikin mai. Shi yasa wasu wurare suke kiranta da yar tsala. Kuma yar tsalan ma wasu wurare kamar mu Katsina da sauransu za ku ga ba haka muke yin ta ba. Mu muna yin ta ne a cikin tanda. Amma kamar su Borno da Yobe da wasu wuraren Kano haka naga suna yin ta a cikin mai kamar yadda kuka gani a haka. Amma mu asali wajajen Katsina a cikin mai, a cikin tanda muke yin yar tsala, ba a cikin mai ba. Sai dai tanda za a sa mashi mai da yawa. So za ku ga wainar har yana tasowa haka. To wasu wuraren kuma suna yin ta a haka. A arewacin Najeriya suna yin ta a cikin mai. Masha Allah kuma tana ƙayatarwa. Kamar yadda kuke gani gashi nan wurin bayan mun saka ta, za a bata sakanni sannan ki juya. Kun gani gashi nan masha Allah. Da fatan wannan girki ya ƙayatar da ku, da fatan za ku yi ƙoƙari ku gwada. Ana yin yar tsala da gero, so mu kuma mun yi da dawa. Na gode, Allah ya amintar da hannayenmu. Ma'asalama.